To jama'a barkanku da shigowa wannan bidiyo inda zan yi bayani akan Binance staking. Na zaɓi Binance ne saboda mutane da dama sun fi amfani da Binance. To da farko dai staking shine misali za ka yi holding ɗin coin shekara ɗaya, wata ɗaya kuma kwana nawa ne to da ita zama a wallet ɗinka baya ƙaruwa sai ka kai shi staking pool inda za ka ba da shi domin ka riga samun wani tagomashi. Za ka iya samun percentage kala-kala. Akwai lock staking, akwai simple staking, akwai flexible. Duk zan yi bayaninsa insha Allah. Al'umma sun samu alheri mai tarin yawa ta amfani da staking. Ka miƙa coin ɗinka a cikin staking pool. Idan kuna son ku samu wannan alheri, ku biyo ni a cikin wannan bidiyo inda zan yi bayani dalla-dalla. Na farko akwai simple staking, sannan na biyu akwai DeFi wato decentralized finance staking. Zuwa Sabon Crypto Hausa TV. A wannan bidiyon insha Allah ina son in yi bidiyo ne akan yanda ake staking wato Binance. To da farko dai za ku shigo nan inda aka samu sai ku taɓa shi. Idan ya buɗe sai ku yi ƙasa wajen earning, sai ku yi ƙasa ga wajen earn nan. To a nan zan yi bayani akan simple earn. Ga wajen simple earn nan mutum ya taɓa shi zai buɗe mishi. Shi wannan simple earn ɗin za ku ga yana da akwai flexible, akwai na kwana 10, akwai na kwana 30, 60 da 120. Yanda shi flexible ɗin yake shine idan ka zo ka taɓa kan flexible, idan ya kawo maka za ka ga percentage ɗin abin da za ka samu nan. To idan misali duk coin ɗin da za ka yi staking ka tabbata cewa kana da wannan coin ɗin. Misali bari in je in nuna muku. Misali in ina son in yi staking ɗin wannan coin ɗin, gashi wannan app ɗin. To zan je in je wallet ina, bari in koma baya in nuna muku. Zan zo wallet ina in tabbata cewa ina da wannan coin ɗin a spot wallet ina. Ga spot wallet nan. To dole zan tabbata cewa ina da shi wannan coin ɗin. Idan baka da shi coin ɗin da zaka yi staking sai ka zo wajen trading. Ga trading nan sai ka zo sai ka taɓa kan trading ɗin. Sai ka yi searching ɗin coin ɗin da kake son ka siya. In ka taɓa nan wajen nan, in ka taɓa kan wajen za ka gani ga nan sai ka yi searching. Sai ka yi searching sunan coin ɗin da kake son ka siya. Gashi misali in app ne gashi sai mutum sai ya zo ya siya. Sai ka taɓa kan wannan arrow da ya sa wannan plus ɗin. In ka taɓa shi, in muka taɓa shi za ku ga zai nuna mana ga transfer nan. Sai ka taɓa kan transfer ɗin. Bayan kun taɓa kan transfer ɗin ga nan USDT daga funding wallet zuwa spot wallet. Sai ka taɓa maximum in duka kake son ka tura kenan. Sai ka taɓa confirm. Gashi nan ya zo successful. To sai ka rubuta guda nawa kake son ka siya, na dala nawa kake son ka siya. Idan ka taɓa gashi in na dala 20 kake son ka siya, da ka sa dala 20 sai ka tanna buy. Kana danna buy ya siya. To idan ya siya sai ka dawo ga nan za a baka guda 19, za a baka guda 5. Sai ka koma wajen home, ga home nan. Sai mu kuma can inda za mu yi staking ɗin. Sai mu zo sai mai ƙasa ka kumanta wajen earn, ga earn nan. Ga simple staking shi muke bayani akan shi. Sai mu taɓa shi zai buɗe. To gashi nan in kana son ka yi staking na kwana 120, wannan app ɗin wanda ka siya ƙwara 5 ma'ana za a linka shi hasso wajen za a linka shi times 1.5 kenan. Ma'ana guda 5 ɗin nan zai koma guda 12.5 app ɗinka haka zai koma. To in kuma flexible ne ma'ana za ka iya cirewa duk lokacin da ka ga dama. Flexible baya da ƙayyadadden lokaci wanda za ka yi staking ɗin shi, ma'ana ka ba da shi. Shi staking ana yin shi ne domin coins, ka ba da coins ka samu coins. Misali kamar app ɗin nan, kana da wannan coins ɗin a cikin wallet ɗinka. Tukun sai ka ba da shi domin a riga baka kuma coins ɗin. Akwai kuma abin da nake son nuna muku. Idan kuka zo daidai nan ga wata rariya a nan sama. In ka taɓa kan rariyan nan za ka ga cewa za ka iya listing ɗin shi ka sa match my asset. Match my asset yana nufin
a yi maka listening ɗin shi akan wallet ɗinka wanda suke akan coins ɗinka wanda suke kan wallet ɗinka. Yanzu ina da coins a cikin wallet ɗina, in na sa match my asset ɗin nan bari ku gani. Kun gani? Ina da USDT, ina da BNB, ina da WU, gashi nan duk ya tace min su. In kana son ya tace maka shi akan display available asset, shi ma haka. In kana son ya tace maka akan flexible kawai, shi ma zai maka haka. In kuma kana son ya tace maka akan high to low estimated APR, high to low, duk ma ko guda kala biyu ne, ka sa match my asset kuma ka sa from high to low, duk zai iya maka haka. Sai kai haka, kaga zai tace maka abu biyu kenan, abin da ke a cikin wallet ɗinka kuma wanda yake da abin nan da yawa. To za ka iya cirewa kuma ka ga from high to low ɗin, ka gani gashi ya tace maka wannan shi yafi kowane percentage. Gashi nan dai za ku gani ga coins ɗin nan. So mafi akasarin mutane na san za su yi staking ɗin wannan app ɗin ko da na kwana 10 ne. Kun ga yauwa ga abin da na mance ban faɗa muku ba. In kuka ga an sa sold out ɗin nan, ma'ana ya ƙare. Na 30 days kun gani sold out, shi ma ya ƙare. Na 60 days ga nan ya ƙare shi ma. Sai dai na kwana 120 shine bai ƙare ba. Idan ya ƙare za ka iya sa reminder, ka sa a tunatar da kai cewa da zaran ya zo available za su yi maka bayani. Misali to bari mu yi bayanin yanda za ka siya. Misali in a ce za ka yi na kwana 120, mu ce za ku yi na kwana 120. To in mutum yana son ya yi na kwana 120 sai ya taɓa subscribe ɗin nan. In ka taɓa subscribe, tunda ka siya a can, ka siya app ɗin guda 5, sai ka zo in duka kake son ka aje, sai ka taɓa kan max ɗin nan. Sai ka taɓa kan max ɗin nan. To ni yanzu ban siya ba, shi sa ku ga available ɗin nan ya samu 0. Available ɗin nan ya samu 0. To haka ake yi. Sai ka zo, yanzu bari in nuna muku da USDT tunda ina da USDT. Sai ni searching USDT. Gashi nan. To kun ga USDT ita flexible kawai gare ta, ba ta da time abin nan. Sai mu taɓa kan subscribe ɗin. Gashi misali in ina son in yi staking ɗin ta duka, sai in yi staking ɗin ta duka. Za ku ga zan samu 5% ne, kullum zan samu 5%. Minimum abin da ake son ka staking shine 0.1. Maximum shine $500. Sai ka zo nan ƙasa inda nan shine summary ɗin abin da ga ran da ka yi abin nan, ga value date da dai sauransu. Nan mutum zai iya karantawa ya gani ga abin da za ka samu nan a kullum. Ga abin da za ka samu nan a kullum. Sai ka zo in ka yarda sai ka danna I have read, ka yi yadda da sharaɗin Binance. In baka san shi ba za ka iya taɓawa ka je ka karanta. To wannan shine yanda ake subscription. Da ka taɓa sai ka taɓa kan confirm ɗin nan. Bari mu taɓa. Yawwa to tunda mun yi staking, sai mu zo wajen alaman nan wajen ga wani alaman history nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi za ka ga na flexible. To tunda ka yi staking USDT a flexible, za ka ga ta a nan, za ka ga ta a subscription ɗin nan. Sannan in kana son ka san interest ɗin da kake samu, sai ka zo nan wajen da aka sa interest ɗin nan. Za ka ga abubuwan da ka sassamu da coins ɗin da ka yi staking. Kwanakin baya na yi staking ɗin fund, na kuma yi staking ɗin APT, ga reward ɗin da na ɗan sassamu. To haka dai abin yake. Yanda ake redeeming bari in nuna muku. Bari mu koma wallet ɗinmu. Ga wallet. Sai ka zo nan misali ka zo ka ja wannan abin yayi gaba. Gashi ka ja shi. Sai ku ja shi haka yayi gaba. Bayan kun ja shi za ku ga N nan. To wajen N ɗin nan zai gaya maka abin da ka samu ne. Sai ka taɓa OK. Nan misali ga wani coin nan ina staking ɗin shi. To duk coin ɗin da ka yi staking a nan za ka ga shi. Sai ka taɓa kan shi wanda kake son ka yi redeeming. Sai ka zo nan wajen da aka sa redeem ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa misali duka kake son ka yi redeeming, duka kake son a baka abinka. To sai ka sa I have read and agree. Sai ka taɓa kan confirm. Da ka taɓa kan confirm, gashi nan ya yi redeeming successful. Gashi nan ya yi redeeming. Sai ka je wallet ɗinka wajen sai ka duba shi ka ga shi. So haka ake redeeming. Da ka yi staking in kana son ka yi redeeming sai ka yi. Amma akwai abin da ban gaya muku ba. Shi coins ɗin nan wanda yake da lock stake ɗin nan, za ku ga akwai coins. Misali in ka dawo nan
za ku ga akwai coins ɗin da suke da ƙayyadadden lokaci, kamar yanzu wannan kayi locking ɗin shi na kwana 120. To in baka jira kwana 120 baka je kai redeeming, to ba za ka samu reward ɗinka ba, ba za ka samu reward ɗinka ba. So haka ake staking ɗin simple N. Allah ya sa kun gane. Idan kuna jin daɗin wannan lecture da muke badawa, daure ku subscribing kuma ku danna alaman ƙararrawa. Sannan akwai wani abu wanda na mance ban faɗa ba, mutum zai iya samun kuɗi da wannan staking ɗin sosai. So sai zan yi bayani yanzu akan DeFi staking. Idan muka dawo za mu ga DeFi staking nan. In ka taɓa kan DeFi staking ɗin, gashi nan ku taɓa kan shi, gashi nan za ku taɓa OK ɗin nan. DeFi ɗin nan zan yi bayanin shi yanzu kamin mu shiga cikin shi. DeFi staking yana da high return gaskiya, ana samun kuɗi da wannan sosai, amma kuma yana da risky, saboda shi yanda abin shi yake shine coins ɗinka ba Binance kake bawa ba kamar simple staking bane. Shi a nan DeFi staking za a kai shi wato decentralized finance ne, irin su kasuwanni, irin su PancakeSwap da dai sauransu, da kuma irin su industries inda ake mining. Can za a kai coins ɗinka, domin hakan shi zai taimaka a yi fast transaction. Misali in kai staking ɗin coin ɗinka a PancakeSwap, to duk sadda wani zai yi swapping wani coin, misali ka ba da Litecoin, to wani Bitcoin gare yana son yin swapping ɗin shi a bashi Litecoin a PancakeSwap ko a Uniswap, to shi wannan wanda idan yana neman Litecoin, to kai kayi providing Litecoin ɗinka, to hakan zai taimaka a samu sauƙin wato ainihin transaction. Saboda idan ya swapping aka bashi Litecoin, za a caje shi wani abu, to wannan cajin shine za a riga baka kai kuma, da kai da ire-iren ka wa'inda kuka yi staking. So da ku da ire-iren ku wa'inda kuka yi staking. So misali in kana son kai staking ɗin wannan Litecoin ɗin, kun ga na bari mu, in kana son ka zo wajen rariyan nan, sai ka tace ka ga wani ne yafi. Misali za ka iya sa from high to low ɗin nan, sai ka taɓa confirm, sai maka wanda yafi percentage da yawa wannan app ɗin. To ka tabbata cewa kana da shi wannan coin ɗin, sai ka taɓa kan, misali ka taɓa kan stake now. Na nuna muku yadda ake siyan coins ɗin, to sai ka je ka siye shi wannan coin ɗin, sai ka taɓa guda nawa kake son ka yi staking. Gashi nan minimum shine 0.01 shine minimum wanda za ka iya staking. To ni yanzu bana da wannan coin ɗin, to sai ku je sai ku abin nan ɗin wannan coin ɗin wanda yake son staking, amma kwana 30 ne. So in ka sanya, sai ka taɓa I agree, I have read and agree, sai ka taɓa confirm. Yanzu abin da ya sa confirm ɗin bai fito ba saboda bani da coin ɗin. So ga kuma estimated abin da za ka riga samu nan a kullum har na tsawon kwana 30. So haka dai ake shi wannan DeFi staking ɗin. Sannan abin da ban manta ba shine, idan kai staking ɗin, idan ka zo nan wajen history ɗin nan, za ku ga gashi nan yana akan DeFi staking ne. Idan ka taɓa shi a haka, za ka iya canzawa. Ga wani arrow nan ya ɗan nuna alaman ya yi ƙasa, to in kuka taɓa kan wannan arrow ɗin, za ku ga inda za ku iya canzawa. Za ku ga na flexible nan, ga na DeFi nan, ga na wanda muka yi ɗazu na lock staking. So haka dai abin yake. Ga na Ethereum 2.0. Misali in kana son ka ga ka yi staking a flexible, kuna son ku gani, ku danna kan flexible ɗin nan. To gashi anan flexible. To nan za ku ga subscription ɗin da ne a baya akan flexible. Nan kuma in ina redeeming ɗin wani coin, gashi yanzu ɗazu na yi redeeming ɗin wannan coin ɗin, gashi nan an nuna min. Nan kuma za ku ga interest ɗin da na samu a dangane da wannan flexible staking ɗin. Nan ma za ku ga in kuka shiga nan, za ku taɓa kan lock staking. Ban taɓa yin lock staking ba, nake gani gashi ban taɓa yi ba. Shi lock staking na bayani shine na 30 days ɗin nan ko na 10 days na ƙayyadadden lokaci. Mafi akasarin staking inda nake yi daga DeFi staking sai flexible staking, ya danganta da yanayin ra'ayinka. Idan ba ku da link na Binance, ga link na ijiye a description na wannan bidiyo. Sannan a kowane bidiyo da na yi, ina ijiye link ɗin bidiyoyi na wanda na yi a baya. Za ku ga Binance tutorial nan for beginners, ga da dai sauransu. Sannan kuma in kana son kai staking baka da wannan kasuwa ta Binance, to ga link nan na ijiye muku. Na fatan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma ku subscribe ku danna alaman ƙararrawa. In na samu lokaci zan yi bayani akan Ethereum 2.0 staking, shi ma ana samun alheri da shi, da wannan launchpad ɗin, da BNB Vault insha Allah.
next video. Kada ku manta ku yi mana subscribing, hakan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa domin mu gane cewa kuna jin daɗin bidiyon mu, domin mu riga kawo muku bidiyoyi masu daɗi wanda za ku samu riba sosai. Allah ya taimake mu. Sai anjima ku.